yau masu daraja ba a ba su daraja su, wanda suke da kima ba su ake ba kima ba. Amma shehi ai duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani mu an aje shi ne saboda ya zama koyi musan ina muke da daraja. Yau muna bakin ciki a matsayin da muka ɗauke ka uba idan muka ga wasu abubuwa amma sai mu koma bayan mutu to ai manzon Allah ya ga irin mu. So in an ma shehi tun da shehi ya ce kan gaskiya yake kuma yana so a yi gaskiya to ai ba abin da ba za mu yi. Shehi muna roƙon Allah shi bar duka dukinka akan gaskiya, duk abin da za a faɗa shehi ka tsaya kan. Yau da ake maganar musulun ba ta yi riba ba, shi don Allah don annabi ribar ta wuce a ce mataimakin shugaban ƙasa yana zuwa juma'a. Na ribar da muke da shi wadda ta wuce wannan, ko da ko wace wahala muka sha, dama Allah rubuta akwai wahala in ma akwai ta, amma ka je ka kasashen da ake wahala dabbobi na faduwa saboda yunwa. Yau kuma da ake yaƙi musulun ta kawo yaƙi, ba ga shi tsadar mu har ta zo har Najeriya ba. A'a, daga nan yadda aka ce a musulun. To ƴan uwa, abin da Allah ya rubuta ba da makawa sai ya faru. Shi sa idan ka matsa ma kanka daga kan ƴaƴa, daga kan abun duniya, daga kan muƙami, wai Allah bai baka haka ba, da ba bai rubuta maka ba. Duk abin da ka nema baka samu ba, dangana shi da Allah, sai hankalinka ya kwanta, sai ga ba za ka samu hypertension ba. Ina miƙa godiya da manyan malamai da suke wurin nan. Na san na yi karambani, maybe na ɗan shiga filin malamai. Ni da ba zuwa ne in fuskar babana, a yanzu a bani microphone ba. In dai na ga fuskar shi na yi hoto, ko me bukata ta biya. Ubangiji Allah da kai kowa gidansa lafiya. Wannan abubuwan suke faruwa a Maiduguri, muƙaddara rubutu ne daga Allah da sauran jihohinmu, musamman ni da gashi sai in je Zulmi in kwanta, in je Kada Musa, in je Dauran, in je Birnin Tsaba, in je Birnin Magaji, duk ƴan uwana ne, in je Tsano, in je Madobiya. Yanzu haka ƙane na ke famsek na Minister of Local Government Sanusi. Zaka da ƙane na dukkan mu jikokin sakin da ake. Bayan sarauta ta ce na gwamnati, ni ne wazirin Zulmi. To sarki wannan yaya na ne. Ya kan rayuwa ke, shi za inda ka ga mutum ka mutunta shi. Ba wanda ya san gobe. Shehi muna godiya, Allah shi kara maka lafiya.